duk mutumin da Ramadana ya shigo har Ramadana ya wuce yayi sakaci bai mai da hankali ba bai dage ba da ayyukan ibada da ayyukan jin kai har Ramadana ya wuce ba a yi masa rahama ba idan Allah ya kai shi wuta ya kai shi ƙasa aka yace kace amin yace amin to ku mata wannan hadisin ma yafi kama da ku domin yanzu wata tana nan ta tanadi fina-finai ana Ramadana tana gidan Badamasi ana kwana 30 tana kwana 90 ana dattijan mata tana manyan mata ana izzar Ramadana tana izzar so saboda haka wannan ya zai da ita kenan na'am ba ruwanta da karatun Qur'ani da salati da istighfari ta tanadi fina-finan da za ta kalla ta cinye lokacinta duka ya kare daga bacci sai kallon fina-finai sai kitchen ƙara ma kitchen din idan kina wa mijinki buɗe baki mai kyau ne da sahur mai kyau kya samu lada don wacce ta iya sahur ta iya buɗe baki ta wa mijinta sahur mai kyau ta masa buɗe baki mai kyau shi ma cikin bauta Allah ne don biyayya ta yi abin da zai faranta wa mijinta rai in ta faranta wa mijinta rai ya sa mata albarka Allah sai ya sa mata albarka ita da 'ya'yanta so da haka sakonni na gare ku mata guda 7 ne yadda na faɗa jiya da kuma ƙarin guda 3 naku sai zama 10 sako na farko ku kula da azumi duk wacce ta san tana da iko ko tana da damar yin azumi to ta shirya ɗaukan azumi wacce ta san tana da ulcer ko tana da diabetes ko wani ciwo ta je asibiti a bata shawara yadda za ta yi azumi wacce ta san tana da ciki kuma cikin zai bata wahala in ta yi azumi to ita ma wannan ya kamata ta nemi shawara shin za ta iya azumi da wannan cikin ko ba za ta iya yin azumi da ciki ba domin wata in ta yi azumi dan cikin ma azumi yake yana shan wahala to da haka ne shari'a ta ce akwai murdi'a akwai hamila an sauƙaƙa wa mai ciki an sauƙaƙa wa mai shayarwa idan ta ji tsoron ɗan cikinta zai jigata ko ta ji tsoron ɗanta zai jigata ba zai samu kyakkyawar shayarwa ba waɗannan matan guda biyu an sauke musu azumin watan Ramadana in Ramadana ya wuce an musu fatawoyi guda 5 amma wannan 5 an fi amfani da guda 2 yanzu a duniya fatawa farko wanda suka ce sun yi kama da marasa lafiya don haka su rama azumin ma'ana idan kika sha azumi saboda shayarwa ko kika sha azumi saboda ciki don Allah ya sa kin haihu lafiya ko kin gama shayarwarki lafiya sai ki rama waɗannan azumin domin ki kama da mara lafiya da Allah ya ce wanda ya sha azumi ba shi da lafiya ya rama wasu malaman suka ce a ba rama azumin zaki ba ciyarwa zaki a bakacin rama azumin ma'ana kin sha azumi 10 ko 20 ko 30 ma kika sha duka saboda shayarwa ko kika sha azumi saboda ciki to bayan kin samu lafiya abinda zaki yi ki tara miskinai guda 30 in 30 kika sha ko guda 20 in 20 kika sha ko 10 ko dai adadin da kika sha in danyen abinci zaki basu ki basu mudu ɗaiɗai na irin abincin da kika fice a gidanku idan shinkafa kuka fice a gidanku da shinkafa zaki fitar idan masara kuka fice a gidanku da masara zaki fitar idan wato abin nan wake da shinkafa kuka fi inda hali shi aka fi to da shi zaki sai ki basu mudu in kuma dafaffe ne to sai kin dafa shi tukunna sai ki plate kowane plate ɗaya a bakacin azumi ɗaya sai ki gayyaci masu cin abinci kowanne ki bashi plate ɗaya in kuna cin abinci da nama to su ma ɗaɗɗora musu nama yanka biyu idan ko ba ku shi da nama fara da mai kuke yi su ma sai ki basu fara da mai ɗin idan wake da shinkafa kuke yi dan barbada musu yaji ki ɗora musu magi a kai in dan wake kuke ci ki musu dan wake iya abin da Allah ya hore muku da shi zaki wannan ciyarwa saboda ciki ya hana ki azumi ko kuma shayarwa ta hana ki wato azumi